Dariya ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum salam. Masha Allah, da farko dai suna na Musa Junaidu amma in kiyata ana min lakabi da Real MJ. Ko menene sunan bawan Allah? Sunana Abdulkadir Ibrahim. To masha Allah, Abdulkadir ina da wasu tambayoyi guda biyu, ɗaya ko biyu zuwa gare ka. Allah sa zan iya amsa. To masha Allah, muna a dandalin wasa kwakwalwa. Ka kaddara budurwa ce. Budurwa ce misali tana da manema kamar sun kai wajen 10, kuna zuwa wajenta. Amma babanta da ya gamsu da yanayin hankalinka da natsuwanka sai ya kori kowa zuwa gare ta. Sai ya ce, amma zai baka aurenta amma baya buƙatan komai naka. To amma sai dai akwai wasu sharuɗu da zai gindaya maka. Misali, zai ce da kai yana son a iya kwana 30 duk kullum ka ringa zuwa wajenta. Misali, ka gadara kana mata kyauta misali kamar karancin 500. 500,000. Misali kai a tunaninka kamar nawa zuwanka na farko nawa za ka fara bata? 500 zuwa 1000. To a ina ka tsaya 500 ɗin ko 1000? 500. To masha Allah. To sai ya kaddara rana ta farko ka fara zuwa ka bata 200. To rana ta biyu kenan idan ka je nawa za ka, saboda ya ce duk da ka je ka ninka. Nawa kenan za ka bata? Rana ta farko nawa za ka bata? 500. To ka kenan ya kasance rana ta biyu zai kasance nawa kenan? 1000. Rana ta uku zai kasance nawa kenan? 3000. 3000. 3000? Rana ta hudu zai kasance nawa? 4000. Anya 4000 kuwa? Ka fahimci lissafin kuwa? Ban fahimta ba amma dai na fahimta yanzu. To rana ta hudu nawa za ka bata? Rana ta hudu 8000 kenan. To rana ta biyar nawa za ka bata? Kai, gaskiya ba zan iya yi mata wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Musa Junaidu inkiya ta Real MJ. Ko zan iya sanin sunan bawan Allah? Sunana Ibrahim Usman. To masha Allah, Malam Ibrahim muna a filin wasa kwakwalwa ne. Ko za ka iya ba mu wasu amsoyin wasu tambayoyi guda biyu? Zan iya. To masha Allah, ka kaddara budurwa ce kake zuwa fira wajenta. To sai aka ce budurwar nan akwai samari da yawa, kun kai wajen ku 10. Amma sai ya kasance babanta ya kori kowa ya fi son ka. Amma sai ya gindaya maka sharuɗu. To sharuɗin su ne sai ya ginda maka sharuɗu kamar ya ce yana son a iya kwana 30 zai baka aurenta amma baya son ka kai sadaki ko na abin nan ko lefe ko duka. Amma sharuɗin da zai gindaya maka su ne yana son a duk kullum idan ka je kyautar da kake mata idan ka ƙara zuwa ka ninka. Misali, wace irin kyauta ce wadda kake ganin kai za ka iya yi mata wadda za ta burge ta kamar nawa? Kullum in na je? Kullum in ka je. Kuma in na koma in linka? Ka ninka kamar nawa? To in na je zan fara da kamar 500 haka. Ok, za ka bata kamar 500? To masha Allah, ka kaddara rana ta ɗaya ka bata 500. Idan ka je rana ta biyu kamar nawa kenan za ka bata? Zan ƙara bata 500. No, ai ya ce yau idan ka je ka bata 500 in ka je ka ƙara kalinka. Ka kenan rana ta biyu zai kasance nawa? Zai kasance 1000 kenan. To rana ta uku zai kasance nawa? Zai kasance 2000. Rana ta hudu zai kasance nawa? Zai kasance 4000. 4000 kuwa? Ƙara dai lissafa. 2000. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Sunana Musa Junaidu inkiya ta Real MJ. Ko zan iya sanin sunan bawan Allah? Sunana ma Abdul Fatahu. Ok, Malam Abdul Fatahu. So muna filin wasa kwakwalwa ne. Allah sa za ka iya ba mu amsa. To, haka muna sa rai in Allah yadda. To masha Allah, ka kaddara budurwa ce kake zuwa wajenta. Sun kai mutane wajen guda 10, to sai babanta kuma ya aminta da kai. Sai ya kori kowa. Sai kai kadai yake son ya baka aurenta. So sai ya ce amma akwai wasu sharuɗu zai iya gindaya maka idan za ka iya. Wace amsa za ka bashi? To idan zan iya zan ce mai zan iya. To masha Allah. To sharuɗin su ne kamar haka. Sai ya ce yana son idan ka je a kwana 30 yake son ka je wajenta.
iya abin da zaka bata na kwana 30 din nan shine sadakin aurenta, ba a son komai. Karancin kyauta wadda zaka iya yi mata, kana ganin idan ka je wajenta kamar nawa zaka fara bata? An baya 500. Okay, 500. To kaga rana ta farko ka bata 500, to ana son ka ninka. Rana ta biyu kaga kenan idan ka je nawa zaka bata? 1000. To rana ta uku nawa zaka bata? 2000. Rana ta hudu nawa zaka bata? 4000. Rana ta hudu nawa zaka bata? Rana ta 4 8,000. 8,000. To rana ta biyar nawa zaka bata? 16,000. To rana ta tara rana ta takwas nawa zaka bata? 32,000. Rana ta tara nawa zaka bata? 64,000. Rana ta goma nawa zaka bata? 100 da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin wa alaika salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masha Allah, sunana Musa Junaidu inkiya ta Real MG. Ko za mu iya sanin bawan Allah? Sunana Garba Usaini Raskwana. Okay, inkiya ka Raskwana. Amma sunana Garba Usaini. To masha Allah, Raskwana kenan idan ban manta ba gandun lissafi kenan. To masha Allah. To Raskwana muna a dandalin wasa kwakwalwa ne. Akwai wasu tambayoyi da nake son zan yi maka, Allah sa za ka yi bani amsa. Allah ya sanar da mu lafiya. To masha Allah. Raskwana, ka kaddara kana da budurwa. Sai babanta akalla budurwa na tana da samari kamar guda 10. To babanta sai ya ga cewa babu wanda hankalinsa ya kwanta da shi sai kai, sai ya kori kowa ga baki ɗayansu. Sai ce amma akwai wasu sharuɗu da yake son zai gindaya maka idan za ka iya. Wace amsa za ka bashi? Zan ce gindaya min wa inda zan iya. To masha Allah. To Raskwana sai ya ce idan zai baka aurenta. Zai baka aurenta amma baya son sadaki, baya son laife komai da komai, amma sharaɗin nasa yana son a kwana 30. Ya kasance duk abin da ka je ka kai mata na farko to rana ta biyu ka ninka. Kana ganin wace irin kyauta ce za ka iya yi mata a iya abin da ɗin aljihunka? Watan ninawa a yanda na so zan ba ta naira 1 farko. Ok, naira 1 za ka ba ta? Farko ba? To masha Allah, ka kaddara rana ta farko ka je ka ba ta naira 1. To rana ta biyu zai kasance nawa kenan? Zai kasance naira 2. Rana ta uku? Rana ta uku 2 sau 2 zai kasance 4. Rana ta hudu? 4 sau 2 zai kasance 8. Rana ta biyar? 8 sau 2 16. Rana ta shida? 16 jiya na bata, yau zan bata 32. Rana ta bakwai? Jiya na bata 32, yau zan bata 64. Rana ta takwas? Na bata 64 jiya, yau zan bata 128. Rana ta tara? Na bata 120, na bata 256 jiya, yau zan bata 256 jiya. Jiya 128, yau 256. Rana ta goma? Yau jiya na bata 256 jiya, yau 512. Rana ta 11? 1,024 zan bata, jiya na bata 512. Rana ta 12? Ta 12 2,048 zan bata. Rana ta 13? 4,96. Rana ta 13? 8,192. Rana ta 15? 16,384. Rana ta 16? 32,768. Rana ta 17? 65,536. Rana ta 18? 131 da naira 72. Rana ta 19? 262,144. Rana ta 20? 524,288. Rana ta 21? Miliyan 1,048,576. Rana ta 22? Miliyan 2,97,152. Rana ta 23? Miliyan 4,194,300 da naira 4. Rana ta 24? Miliyan 8,388,600 da naira 8. Rana ta 25? Miliyan 16,777,216. Rana ta 27? Miliyan
miliyan 33,554,432. Rana ta 28. Yawwa miliyan 67,108. Rana 864. rana ta 29. Yawwa shine miliyan 268,435,456 saura biyu. Mu je saura biyu. Rana ta 30. Ta 30 ba ɗaya. Ta 30 ba ɗaya. Shine miliyan 268,435,456 sauran ɗaya. Rana ta 30. Shine miliyan 536,870,900 da naira 12. Kan kutumar uban nan kai. Anya wannan aure zai yi kuwa? To zan iya gina wannan estate din da suke a Abuja ko? Kan bura uba. To masoya muna son mu ga bayanan ku a comment section. Anya wannan lissafin wannan bawan Allah haka yake ko ku kalkula min ku ganda Allah ni dai ban yadda ba. Ko kana ganin gaskiya ne wannan zancen? Gaskiya ne, zan iya sa mutum ya rubuta ma ni. Kai malam. Zan iya nuna wa mutum. Wai ka je makarantar boko ne dai ko dai? A'a, yin Allah ne. In Allah. Yadda sa ba? Wannan haka ke na yadda. To amma bawan Allah da kace haka, ni yanzu zaka iya faɗin sakannina a duniya? Kamar na shekara nawa? To ina ganin dai shekara ta 35. Kamar na shekara 35? Kana da sakon biliyan 1 da miliyan 88 da sakon 640. Kai bawan Allah. Ta aka yi kasan haka? Ta yaya aka yi na san haka? Kamar misali a ce 360 sau 35. Kaga 12,600 ko? A kwana guda a kimani kana da awa nawa? Ina da awa 24. Kaga 12,600 sau 24. Kaga 302,400. A kimance kamar a awa guda kana da minti nawa? Awa guda? Ina da minti 60. Ma'ana 302,400 sau 60. Kaga yana da miliyan 18,144. Kamar misali, a sakan, a minti guda kana da sakan nawa? A minti guda? Shi ma 60. Ina da sakan 60. Ma'ana to miliyan 18,144. Kai, ai dakata malam. Ina mathematician? Anya kuwa? Ina jan ka dai ci gaba da yi min bayani. Kamar miliyan 18,144 sau 60. Kaga zai baka naira biliyan 1 da miliyan 88 da sakon 640. Idan ka raba su matsayin 35 yawan shekarun, za ka ga sun dawo miliyan 31,100,400 sakon ɗin shekara ɗaya kenan. To, daga nan sai ka raba su 60. Kaga za su dawo 518,400. To, idan ka kuma raba su 60 tsawon yawan minti, za su dawo 8,640. Sai ka zo matsayin awa ta kwana. Sai ka raba su 8,640 a raba 24. Kaga sun dawo 360 kwanan shekara. To, adadin ya ƙare ne koko? Adadin ya ƙare, sai dai wani. Kan bara uba, masu sauraro na? Dan Allah dan Annabi ku buga man da kalkuleto. Gaskiya yake faɗa min kuwa? Kai wannan ma dai mu same ku a comment section. To, Raskwa na godiya nake godiya. In dai masoya sun ji daɗi, zan ƙara zantawa da kai. Masoya, see me